kun dai ga lamarin ga ya hayaka yanzu a karkarar ga gaba ɗaya garin ga namu gaba ɗaya karkarar ga tamu ba mu da wani babban gaye da ya wuce wangana kun gane shi nan saboda mugun iya wanka ne gaba ɗaya jama'a gari sun san da shi mugun dan wanka na da haka garin ga namu muna alfahari da wanga katon gaye sannan wai kun san wani abu na mutanen fada kun san wani abu duk gayu ne bai taba haure birni ba bai taba zuwa birni ba Allah ga wata ka sani ka horo sai ka faɗi duk su ga hagan ta gayun gidan da hagani babu ko nera ko sisi yanzu ba a magani dama kallon idan aka da ƴan kaddarori a dan kwashinan a hada a tai a dai gayun ga don dan rehin asiri dama shi da ya maka ba wani kace ba magana karatu ba mutum ne ba sannan su dan lima ko dan mallam su sun kai gadon karatu su ba sai birni ba sai mu mutai birni mun ka aji su sun kai gadon karatu sai haka bari in kai ka duk gudata wallahi ni ka zo Qur'ani ya aka haka nan amma akwai bambanci ku da kun kai gadon karatu da mu da ba mu yi gado ne ba mu illa kawai dan bokon ta ana so an tattaba kai na sarkin gayu to da ka tanan na ji kawo ta magana ja a baya me kace babu kuɗi ina kuɗi suke ai ka sai da gonar okaladi kaka cewa ba ka da kuɗi ni ban sai gonar kwana ne ban sani kawara to ni na ne dillantin ta abin da naira 250 she da hannu na ba wallahi me gari kala hina yayi min wallahi me na hanci ya me gari haka yadda Excuse me. Yeah. How are you doing? Please, are you from this village? No. I mean, are you from this environment? This Ni Hausa fala turanci babu. I can't understand. I mean, are you from these villages? Sai ka Wanda gari gaba ɗaya. Ka taho wuce so inda ne gari. Say, let's go. Let's go. No problem. Allah. so bai gari haka nan magana ta yi kai tsaya daga nan an ce ka sai da gonar wakaladi 230 alagawa ta mai gari shin da wada kama ga mai hacci ne na sama ga mai hacci na kuma in ba su ba mai ni da hannuna an ka kudi an ka bashi na duka da hannuna da takarda gona Allah shi taimaki mai gari. Assalamu alaikum. Allah shi taimaki mai gari. I should sit down. Okay, sit. Okay. How will I even sit here now? So, is it like this? Gentlemen, good day. How you doing? Sir, how you doing, sir? What's all this? What's going on here? Kada ka bature yawa me gari hannu. Yawwa, ku dakata. Kai ina kake sarkin gayu? Saurara ka jiya. Ina ta haya. Na dawo da abin gazan na din kiwaya zan shiga gida. Sai Allah ya hada ni da shi. Ni turance ɗaya shi kai. Kuma ka san bako bakon gani ba yi ne ni ba. To shi ne nace bari in kawo shi wurin mai gari. Ko da Allah ya sa akwai wanda ya kira birni. Ya jo dan turan gada aka turantawa. Sai shi magana ne. Sai shi magana. Shi ne babu yadda ka san turan gada gani. Yahuda nan ba haka mai gari. Da ka ba shi nan. To shi sa haka nan. Ni la mai gari. Kwashe muna shi ke Allah mai magana. mai gari don saboda a matsayin ka mai gari kila ya ka don boko Allah kai ba fahimta ba ko akwai wanda ya san wanda ya tafi nan ga shin ka tai yo irin wanga batuka don ka kai Allah ga da mai gari ina magana ha dole ka cikin dai lura ta ga magana da muka ne akwai wani abokin ga namu da ta tserewa ta yi ne dan ko kwana biyu ko kwana guda to wanga iroro dan gidan mala tukun mai malmala shina ta hawa nan sai ce mai kai kam to ni dai ne shi ne ce wai wa kalma ha
yace ai yaren yan birni na ko turanci ko mina ba mamaki na ai gwabzawa da shi ba mamaki ko mi kare ko mai kare su ai mu muna nan saboda haka abin da nika so da ku to ya kamata a samu wani ko sarkin fada sai ka tai muna da shi ka kira mana shi ko ci ko yana tai muna dawan gaba ko da ya tabo muna shi ne wai ba ko ne cika gare ba ni wallahi ba da jikan nan ba ni ba ma sani ko ba mu na dauko kai yanzu ai hamzali kace maganar me gari sarkin fada hanzarta mana What are they saying? ya gare wallahi lahiya kalau ina zuwa haka ko da ma gidan ku ne laya mai gari ka neman ka ni awo ni kan ban zuwa kasan da ni na mai gari akwai sa'in sa ai yanzu haka ma mai gari zai yahi ma kai insha Allah kana gani haka za ta yi kakka da mu mai gari zai yahi kai to ai dai shi ke amma dai ina da zuciya wura to yanzu da an ce yuroro kwarai ya kai birni wanda haka ma da haka ai ka san abokin nan na walejin magana to kerewa ya kai dai me nace bashi da shi kun yanzu dole wa alaikum salam dan halak Who is that person? abokina Who is that person? wallahi shi bashi are ba ina to ka taba zuwa birni ko ina son ka halaka ma wanga da turancin nan abokina bai san mai gari ci an kai ni to za a yi min wa na he ana kira na he ma zauna What's the meaning of all this? kai ka san haka ne ina abokina kukan mu ya kare da mana kai mun ka aika a kira na yiro baturen ga bashi mai gari shi ke saboda haka kida ko aiko shi an kai bashi mai gari oho to yanzu shi lokacin yanzu ka fassara mana ko me yace ka fassara mana wanda za a yi shi na turanci kana fassara kai yana turo ma kai kuma kana tura ma da mu da mai gari mu ko muna fassara ka turance man baturen ga da ya tafi ya kuma dan karamai a kai ko shirin ka ai kare mu zuru da kare Who is this place? game da shi Oh, hello. yes Wow, hello. Actually, I just came from the airport. to fassara mana magana ka ni ban ba magane me ba tace me yace kai ya ce ya taho daga iskan tukunya Yes. And my purpose of visiting, I'm here to see the head of the community. yana so ya ga kan mai gari kasa da kace gaba dai Yes. yana so ya ga kan mai kaina au kasa ba kutumar durun wannan No. Where are they? All of them should come back. ya ce aka mu na baya wallahi gaba da ya ce aka mu